bari ku jin ba ku wani labari ko in sanar muku wani abu da ba ku sani ba. Ta ake Umar ya yi ƙiba, Umar ya yi kyau, Umar dan ya yi aure ya yi waye ya yi waye. To bari ku jin gaya muku a yanzu haka Umar matan shi uku. Matan shi uku. Kuma Umar ya fito ya musa min in ƙara tona asiri. In ƙara binkito fayil ɗin tonan asiri. Kun san me yasa ya yi aure mata biyu? Kun san dama yana da mata ɗaya. To lokacin da zai wancan auren nasa, wannan matar tashi ɗaya sai ta tada fitina. Har take faɗa. Take irin dai maganganu dai na mata da suke yi wa miji idan zai aure wasu matan marasa tunani. Amma fa ka yi haƙuri. Lokaci na ce matar ka mara tunani. Kuma Allah ɗaya ka fito ka masa. Ka fito ka masa in ɗauko boys ɗin in ɗora shi duniya ta sani. Kuma ta jiga baki ɗaya. Ga sautin kai ga sautin matarka tana ta maka masifa za ka ƙara aure. An yi ko ba a yi ba. Masifa take ta yi. Za ka ƙara aure. Yo ni za ka wa kaza kaza. Ni ko dan ma ba ku sani ba. To na ce muku matan shi uku yanzu. Bayan an ɗaura wancan auren da kwana ɗaya, wata take bala'in sansa. Kuma ta kasa gaya masa. Ta sume aka kai ta asibiti. Ita ba mai larurar jiki ba, ita ba mai larurar taɓin hankali ba. An rasa dai gane me yake damunta. Amma ana kai ta asibiti likita ya saka mata allurar bacci. Bayan ta farka ba abin da take ambata sai sunansa. Wayyo Allah, ina son ka Umar, ina ƙaunar ka, kana tare da ni, kullum muna magana da kai, baka kira ni ba na jin daɗi, kai ma rana ba ta wuce a baka kira ni ba, amma an waye gari in ji kayi aure. Umar baka fahimta ba ina son ka ba, wai baka fahimta ba son ka nake yi ba. Wayyo Allah, wayyo Allah, a taimaka min, a taimaka min, wayyo Umar, Umar ka taimaka min. In gaya muku, shi kenan nan likita ya ce wai wane ne Umar ɗin nan? Aka ce ai Umar mai sanyi, Umar mai sanyi. To tunda ta ce suna gaisawa da shi, kun ga yana nufin ta san ya santa. To me zai hana ba za a masa magana ba ya zo ya ji irin abin da take faɗi ya ga halin da take ciki. Ai ko aka ce wa likita ƙwarai da gaske za a yi haka ɗan. Shi kenan aka zo aka kira Umar a waya ya ɗaga. Aka ce mishi kawai ta saka min shi ya zo ana neman shi. Umar mutum ne mai kirki, bai ƙi ba. Washe garin fa an yi aurensa. In gaya muku ya zo shi asibitin wannan. A yadda ya san wannan yarinya ba haka bai ganta ba. Ta rame har jijiyoyin wuya. Duk esin da ke cikin wannan asibitin ɗin inda take ɗakin da take kwanci. Amma haka bai hana ba take zuffa ba. Haka take zuffa. Umar yana da tausayi. Ta take yaya Umar, don girman Allah, yaya Umar, ka san Allah ne ya halicce ka. Duk abin da ka samu a rayuwarka daga Allah ne. Yaya Umar kuma ya maka domin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don Allah, ka taimaka in roƙe ka abu domin sa ka yi min. Don darajarsa, don halittar ka da yayi, yaya Umar. Wayyo Allah na, wayyo cikina, wayyo kirjina, mama zan mutu, kaina. A take ta suma. Yaya Umar ya ga ta suma. Tana la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tana ya Rabbi tawassaina ilaika.
بحبيبك ورسولك وعظيم القدر عندك سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا الرحم الراحمين يا مالك يوم الدين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم tana ta kama suna Allah tana ta kirari ga Allah subhanahu wata'ala tana ta ya rabbi ya ubangijin ma Allah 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 na gode maka Allah Allah godiya nake maka Allah Allah na gode maka kawai Umar ku sai ya ji zuciya ta karaya har haka yarinyar nan take son sa to amma aka yi ita bata taɓa gaya masa tana son sa ba to a ransa yake cewa ni ma fa da ina son ta na ji ina son ta to amma sai naga kamar ba za ta amince ba ta auren saboda kawai dai gani ne kamar iya mutunci ta ɗauke ni mu yi da ita saboda muna shira ta zama min kamar wani abokiyata za ta gaya min sirrinta ni ma zan gaya mata sirri ashe hakan so ne gaskiya ne aka zo likitoci suka zo kanta za a kore shi wani babban likita ya zo za a cewa su wannan ɗin wanda suke tare da ita ɗin za a ce kowa ya farfata har umar ɗin sai wani babban likita ya zo sai ta yi saboda shi take abin nan saboda shi ta shiga cikin wannan halin to bai kamata ba a ce an kore shi ya kamata a ce ko da za a bata taimakon to shi umar yana kanta tsaye yana furta farcin da zai furta mata dan Allah umar kamar yadda take roƙonka ni ma ina roƙonka dan Allah ka so ta dan Allah tunda baka ciki ba matanka uku ba ka taimaka wa zuciyar da take son ka ka auri yarinyar nan Hita ya amince yana son ta amma tunda kwanan nan yayi aure da sharaɗin ba yanzu za a bayyana aurensu da ita ba amma yana so lalle a ɗaura musu aure yau asabar to satin sama mai zuwa a ɗaura musu aure da shi da ita ya amince kuma zai ba da sadaki kuma zai turo magabata shikenan da ta ji wannan ku sai ta tashi tana fara'a tana ƙara godiya ga Allah ba daɗewa kullum to ita wannan amarya ta ga ta yi aure amma umar kullum yana fita yau suna waje kaza yau suna waje kaza sai ya ce ai abokina ne ga sai ya ce ai kaza ai daman kin san mu dinnan to ita kuma Allah ya sa ita ma sun gaskiya take mishi tana da haƙuri sai ce ba ku in gaya muku to bayan wata ɗaya an yi bikin wannan to ita wannan ɗayar yayi aka yi biki a can garinsu aka yi komai da komai aka je aka ɗaura aure aka hana a ɗora ya a social media waye da sauransu wani ma in an ɗaura gani yake wancan ne da aka yi ba zai kawo aka ba cewar wannan ne da na kwanan nan to amma sai ku ga kuma garin ba ɗaya ba ne ba sai dai mutane duka ba su ɗau haske ba to aka zo aka yi wannan wata guda dama yana da wani gida nasa ya ce aka yi komai da komai aka sa komai da komai ita ma wacce ya aura ita ma aka kai ta tare gidanta to amma kun san me ita waccan matar ta farko har yanzu bata sani ba